gudu ba. Ba dan wannan mutumin ya gudu ba. Wallahi sai na kashe shi sai dai in yi gidan yari. Na gaya masa baya ji. Na gaya masa. Na gaya masa. Da na fito da shi. Na gaya masa. Yi wanki. Wanne kake yi? Nan. Za ka yi ko ba za ka yi ba? Za ka yi ko ba za ka yi ba? Ka tsaya ka dinga gaya mun zancen banza? Za ka ce wai matarsa ta sa shi wanki? Kai ka je ka matarka ta sa ka wanki. Kai! Ba ka da hankali. Wawa ne kai. Ka zo ka ɗauko min bokiti. Wawa ne kai. Ka je ka ɗauko min bokiti saboda ba ka da mutunci. Ka zo ka ɗauko bokiti. Ka zo ka ɗauka min bokiti na. Bokiti na. Allah ya. Wani gaya ma. Yau ina ga uwar ka. Tana nan ciki. Tana nan. Kaga taka. Makaranta. To makaranta ba gashi kina cikin ta ba? Ba fa haka ba wai in dinga kawo talla ina yawo ina kaiwa da kawa ni ma in zama yan makaranta. Eh wannan. Takardar shiga ce. H-E-O-D. Wannan ai takardar jarabawa ce tun ta firamare ma. Takardar jarabawa ta firamare ba. Mana na yaki da jahilci. Wallahi na yaki da jahilci. Kina ji ko? Ita jami'a yake ganin ta irin wannan makarantar ba a shigarta da irin wannan takarda. Sai mutum ya gama firamare ya tafi ya sakandare ya kare sannan mutum ya tafi jami'a. Idan takardunka sun kyau, in takardu ba su yi kyau ba akwai karamin makaranta ta share fagen shiga jami'a da ake fara yi kafin a zo nan. Amma yanzu ke da wannan takarda in banda abinki in banda dai ballaga matsala. Ranar da muka zo na kama ka karan su Palacios ne ko Palacios ko Blanca. Ba kai ka ce min shiga makaranta ban samu mijin da zai aure ni kuma yanzu ka ce ba za ka to shikenan tunda ba za ka dauke ni ba. Kuma ka ce min wai daga firamare bayan na yi yaki da jahilci. Shikenan goban Allah ya kai mu. Ki zo zan baki admission da ita kawai. Ya ciwoji. Ni dan Allah ka yi hakuri dan Allah. Ai ko mene maka baraka dan da ita ba wallahi ko kunu ta zo siya. Wallahi ba ta abin arziki kullum sai mun yi fada da ita. Ita da yin leta din? Ba kullum ya dan bata je siyan kunu ba ya ta gaya mun. Sai da dinga tafiya nan haka. Sai ta dinga gaya mun abin da ta ga dama kuma. Ni na san da zan maganin ka. Kar ka haɗa da ita dan Allah. Ba zan haɗa gire. Ko wannan. Hawo mota ki kuma. To yaushe za a dauke ni? Gobe. Dan Allah? A kwarai fa. An dauke ni kenan? Eh zan dan Allah da. Goban Allah kai mu. Da kayan shiga makaranta? Ko sai miki kaɗan ne. A'a. Ai kina da duba ko ƙara 1000. Na gode. Da kayan shiga makaranta? Ki zo koma me ma duk za. Ta. Na gode. Na gode. COD ko?
manja. Ya? Ina jira mai manjan nan. To ba sai ka zauna kai kake gadi ba? Yake shi ma sai a ci wa guri. Mai manja? Yake ba. Kai bala aiki. Ban gane wani aiki. Ka Ba shi wani ke bin sai. Zuwa na ya kawo masa wannan daura ta fito. Ba biya ba. Ka biya shi ba shi da karfa. Ai ka tabbata biyar man da dalatin manja. Ka biya shi ne? An ci wa guri. A ba sai kai ta bacci ba. Wannan ba shi za bai dawo. Ya dawo. Da ranar nan sun nan kwana. Haka nan tsarin kasuwa ba. Allah ya maka ni'ima ka dinga tuna haka. Kai sha ne. Ɗan iska ce wallahi. Wallahi iska ce. Mata aure sai ta iska. Ni na sabon da mai ɗaki an shi ya san inda yake masa yi. Amma mata aure sai ta Na zage ta yin iska ce, ka je gaya mata mana. Ha? Ko iyalinka na zaga? Mata ta na zaga? Ha? Na faɗa yin iska ce. mata auren. Gora ce, ko gora ne na zage ta. Shi ne rai da rai a daure. In ka an kuce shi tauna shi zai. Yari ne da mutumin mu. Allah ya kawo. Wallahi. Ina ruwanka? A? A he kai ma da wata kake tsoro? Ya da wanda nake tsoro, kai ta yi ba shi kwani. Me? To ta zo. Yawwa, ta zaburi mai inda ne. Ka Adda ta zaburi. ga muna. A'a. Ka zo na wannan. Ba ni nake zo zaka hanya ba. Kullum ba takka nake zo zan je in maka fata. Dan ya kace. Allah. Ga musu nan. Yau Allah ya kama ka. Ka biya ta. Malam da kai nake Ke, magana. kin ga ba shi da sisi in wani aikin zai miki kawai. Wallahi ba inda zan motsa sai ka ran. To ba shi da sisi. Mutuwa aka yi mana. A gari aka ci. Mutuwa aka mana. Wallahi ko ka dangare bai mutu ba an gomu. Bawa Allah. Dan Allah, dan Allah. A dinga tuba sai ki zuwa. Akwai suna sallaci. Zan biya ki. Kai mata wani aikin na kuɗin. Kar ya yake. A rahu zai kira. Bishi. A rahu zai kira. Kada mu je ka. Na marahu ga nan a rahu. Ku je ta. Ya mu je. Malamin, kuma malamin da kan nan. Malamin. A rahu din malami. Malamin ma wanda ake zaton malamin ne yayi rawa. To ai shi yaro ba rawa dan ku dan ku. To malamin ma rawa. Ka zabra nan. Malamin ma da kai a gwamna ma akwai dan mami. A gwamna ma akwai dan mami dan ubanka. Ina ba bari ku ina ba bai wanda dan girman Ku Allah. yanzu suna ma da manya. Bari ku ha. Kai za bihi kar yake. Na marahu. Bihi. Yana kaka. Abakallahu. Ko ubanka ne baka lafishi. Ka bi na hankali. Ni yanzu nan da kake gani babba ne. Allah a gwamna ma akwai dan kungiyar. Wannan gwamnati Allah akwai dan mami. shi ma rawar da isa ya kai dan kwar. A dala ce ta zaira. Sai mu je mun arahu da biyaki. Bihi. Ni yanzu an wani kafafa. Babban mutum ne ni. Tunda a gwamna ma akwai